Barkanmu da dawowa cikin course ɗinmu na R programming. A lecture da ta gabata mun yi bayani filla-filla game da data structures. A wannan kuma za mu shiga abin da ake kira da function. Shi saɓanin abubuwan da muka gani na baya na data structures da su variables da sauransu, wanda kowanne yana zama a ƙashin kansa ne idan an sanya shi. To shi function, wato idan kana gina system, shi function shi kansa wani system ne a cikin system. Za ka iya gina wasu code wanda suke executing su a karan kansu a cikin system ɗinka. Ta yadda duk sanda system ɗinka ya kira shi, maimakon ya kawo masa wasu variables ko wani abu makamantan haka, sai ya kawo wata code wacce ita ma executing ɗinta aka yi. To inda yawanci ake samun function shi ne, misali a lokacin da kake da wasu code wanda suka ɗan ɗauki layuka da ɗan dama, kuma wannan code ɗin za su riƙa maimaituwa a wurare daban-daban a cikin script ɗinka. To ana iya yin dabara kawai sai a yi shi a matsayin function, ta yadda duk lokacin da ka buƙace shi, abu ƙwaya ɗaya kawai za ka kira wannan sunan function ɗin, sai kuma ya baka duk sakamakon da kake so. To wannan yana taimakawa wajen rage lokacin da ake ɗauka ana typing ɗin code, yana kuma taimakawa wajen rage error, inda daidai yawan code daidai yawan error ɗin da za a riƙa samu, sannan yana rage wa mutum wahalhalu da yawa, yana kuma ƙara abin da ake cewa efficiency na system, wato ingancin system ɗin. To ga wasu 'yan bayani kaɗan game da menene shi function. Kamar yadda w3schools.com suka bayyana, suka ce a function is a block of code which only runs when it is called. Abin da suke nufi, wato wai shi function wani curi ne na code, ba code ne ƙwaya ɗaya ba, ba layi ɗaya ba ne, ba variable ɗaya ba ne, wato dunƙule ne na code wanda yake running a duk lokacin da aka neme shi ko kuma aka kira shi. To wannan a taƙaice kenan. Sannan kuma shi code suka ce duk lokacin da aka yi shi yana amfani da parameters ne ko kuma argument. Shi code yana amfani da parameters ne ko kuma abin da ake cewa argument, wanda su wannan parameters da argument ɗin su ne kake lissafo abubuwan da kake buƙata function ɗin ya yi amfani da su. Sai kuma shi function ɗin kansa shi ne abin da kake so waɗannan parameters da argument ɗin in sun haɗu su yi. To wanda a ƙarshe kuma shi ne zai baka sakamako. Duk lokacin da ka kira function, shi da kansa zai je ya nemi wannan argument ɗin ko parameters ɗin, sannan ya yi abin da ake so a yi da su, sannan ya ƙirƙiri function ɗin ya kuma ba da result. Sai ya kawo maka result ɗin kawai ba tare da ka maimaita waɗannan abubuwan baki ɗayansu ba. Za mu ga misalai zuwa gaba kaɗan nan in sha Allah. Sai kuma ga ƙarin bayani cewa shi function wato kamar wani tattara kayan haɗi ne. Yana karɓar input ɗin shi ne abubuwan da za a yi amfani da su. Duka dai wannan misali ne kamar na gaba. Sannan kuma sai ya yi wani abu wanda ake so ya yi da waɗannan input ɗin da ya karɓa, kuma ya ba da output wato result ɗin kenan. A wannan na ƙarshen yake cewa shi function wato wasu piece of code ne, wato curi ne na code wanda ake amfani da su, ana maimaita amfani da su a karo daban-daban ba tare da an sake gina su daga farko ba. Zai karɓi input na abubuwan da ake buƙata ya yi, kuma zai ɗan yi wasu ayyuka, sannan sai ya ba da sakamako.
Yanzu idan muka duba definitions ɗin da muka kawo a sama, bayanai ne a dunƙule, amma yanzu wannan ƙarin bayanin shi kuma ya fara kakkarya shi gida-gida. Wato function yana da component guda uku ne. Yana da component na farko shine input, wanda shi ne zai karɓi abubuwan duk da ake so a sa su a cikin function ɗin, duk abubuwan da ake so function ya sarrafa su. Sai kuma function. Shi function shi ne masarrafin wa'innan abubuwan da aka karɓa, wato input ɗin. A cikinsa ne za a faɗi me da me ake so R ta yi da wa'incan input ɗin da aka karɓa. Kuma su input ɗin nan ana iya ce musu argument, ana kuma iya ce musu parameters. Sai output. Bayan an karɓi wancan input ɗin, bayan function ya sarrafa su bisa yadda ake so, output kuma shi ne sakamakon wannan sarrafawar da aka yi. Misali, sai muka ce input za mu iya cewa shi ne kamar kayan marmari. Aka sa kankana da abarba misali. Sai function kuma shi ne markaɗa wannan kayan marmarin. Output kuma shi ne ya ba da juice. To, wancan mun ɗauki definition, bayaninsa a dunƙule, yanzu kuma mun rarraba shi mun yi bayanin yadda yake da kuma component ko kuma ɓangarori na function guda uku. Ga kuma abu na ƙasa shi ne mun yi misali. Misali, in mun ɗauki kaza da kaza, in aka markaɗa zai ba da juice. Idan na ɗauki wannan juice ɗin, wato output ɗin, na ajiye shi a cikin babban jug a cikin firiji. Duk lokacin da na tashi cin abinci, idan na ci taliya, zuwa zan yi na ɗebo wannan juice ɗin kawai na sha. Ba zuwa zan yi na nemo kankana da abarba na ƙara markaɗawa ba sannan na sha. Idan na ci tuwo, zuwa zan yi na ɗebo iya wannan juice ɗin kaɗai na sha. Idan na yi baƙi, zuwa zan yi na ɗebo iya wannan juice ɗin na ba su. Wanda shi ne output ɗin, shi ne result ɗin. To yanzu idan muka ɗauki wannan misalin na rayuwarmu ita kanta, ashe samar da abarba da kankana da aka markaɗa, aka ajiye juice ɗin a ajiye, ya yi saving ɗin lokaci sosai da kuma wahalhalu da abubuwa da yawa. Tunda da ba a yi ba, da duk sanda na ci taliya, sai na nemi sababbin kankana da abarba na yi markaɗa sannan na sha juice. Duk sanda na ci tuwo sai na yi haka, kuma duk sanda na yi baƙo sai na yi haka. To haka shi ma function yake a cikin R. Duk lokacin da ka dunƙule code ɗinka, ka sarrafa su yadda kake so, ka fitar da output, to za ka tafi kai ta ci gaba da rubuta code ɗinka. Duk lokacin da ka buƙaci wannan function ɗin, kawai kiransa za ka yi, ba sai ka yi komai ba. Sannan kuma kamar yadda idan kana zaune kana cin tuwo, juice ba zai taso ya zo ya same ka da kansa ba. To haka shi ma function yake. Shi da kansa kana cikin rubutun code ɗinka ba zai tsalle ya shigo maka ba sai ka kira shi. To, me yasa muke amfani da function? Abin da yasa muke amfani da function, na farko aka ce to avoid repetition. Wato idan kana da function ɗinka, duk lokacin da ka buƙaci wani aiki irin nasa, ba sai ka ta maimaita wannan process ɗin daga farko na sa input, na performing ɗin function a kansu da producing ɗin output ba. Na biyu shi ne zai organizing ɗin code ɗinka. Organizing ɗin code shi ne ka samu abu guda ɗaya ya ta repeating, kai ta rubuta layi na code, kai ta rubuta layi na code kala-kala kana sakewa. Ai yana iya ɓata maka yadda tsarin code ɗinka yake, sannan kuma zai yi yawa, zai zama wani barkacece haka. Alfanun function na uku shi ne reuse easily. Cikin sauƙi za ka yi amfani da shi ka maimaita, ka yi amfani da shi ka maimaita, ba tare da ka sha wata wahala ba. To yaya syntax na function yake? A nan a sama sai aka ce ga function name. Wannan function name ɗin shi ne sunan function ɗinka. Sannan a cikinsa sai kuma ga shi function ɗin ka kira shi, ka buɗe masa bracket, sannan kuma sai ka sanya abubuwan da kake so su kasance a cikinsa ka ambace su. Bayan wannan, to yanzu kuma kana so ka ƙirƙiri function ɗin. Abin da za ka ƙirƙira na function shi ne abin da kake so shi function ɗin
ya yi da waɗancan abubuwan da ka samu a sama na argument 1, argument 2, argument 3 har zuwa ƙarshen ko abubuwa guda nawa kake so. Yadda kake so R ta sarrafa su. To shi ne code that uses the argument. To idan ka zo za ka yi su misali result sakamako. Sakamakon me? Sakamakon idan an sarrafa wa'incan argument ɗin na sama a yi wani abu da shi argument da kaza da kaza. Misali yanzu idan ka ce argument ɗin 5 ne da 6 da 7 da 8. Sai ka zo ka ce to result abin da kake so function ya yi shi ne ya yi calculating ɗinsu, ya yi adding ɗin wa'innan lambobin da 6 da 7 da 8 ɗin ko da 9 ɗin. To bayan ka shigo da input ɗinka kuma ka sarrafa su ka gaya masa cewa watakila ya lissafa ne kawai. To a ƙasa sai kuma yanzu za ka fitar da output. Output kuma shi ne result. Wancan result ɗin za mu iya masa suna sakamako. Ba dole sunansa sai ya zama result ba. Kawai duk sunan da ka bashi shi ne duk sunan da ka bashi shi ne ya ɗauka. Don haka a nan wurin da muka ce return result, shi return a duk lokacin da kake buƙatar result ko kuma sakamako na sarrafawar da kai wa function abin da ya zama, sai ka ce return sai ka buɗe bracket ka kira sunan da ka bashi wanda shi ne sunan sarrafawar. Misali yanzu wannan result ɗin in muka ce 6 plus 7 plus 8 sai muka ce sunansa result. To idan muka tashi return sai mu ce return result. Amma idan muka ce sunansa sakamako, idan muka tashi muka zo wajen return sai mu ce to return sakamako. Duk sunan da ka bashi shi ne ke ɗauka. To yanzu bari mu shiga R bayan wannan ɗan gajere takaitaccen bayanin mu ga yadda shi function ɗin yake a aikace, kuma kamar yadda muka saba yin misalan mu ƙwaya 3, shi ma za mu yi misali guda 3 mu ga yadda za su kasance insha Allah.